Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a daga ta mu fara magana akan rabo kowa tukunna kafin a bude akwatin. Me wani abun magana to? Yadda muka saba haka za a gida uku za a raba. Rabon ka rabo na da kuma na kishan. Gaskiya nan dai kaso biyu za a yi. Malam kaso uku za a yi. Biyu za a yi. Na gaya ma kaso uku za a yi. Gaskiya biyu za a yi. Kai na ce kaso uku za a yi. Kai na mazgi ka wallahi. Wallahi biyu za a yi. Just suka zarge su a yi? Haddasan bade-bade. To yi kenan. Kai. A ina kuka kwamuso wannan akwatin? Wannan akwatin namu ne. Da gaske? To amma gani ne fuskokinku ba su dace da akwatin ba. Me? Ba su dace ba? Me a ciki? Talabijin, kayan sawa. Kayan sawan talabijin. To ku bude. To me yasa sai mun bude? Bude na ce. Bude yanzu nan. Shi ba. Kawai sai mu bude wa koma waye? Ka jira, zan jira shi. Me yasa za mu bude mai gida? In dai kai baka yarda da mu ba. To mu ma me yasa za mu amince da kai? Ta yaya muka tabbatar dan sannan gaske ne? Na yi zance ba. To, mu je. Daga wani ofishin yan sanda ne? Vishal Sharma, kana takardar izini ne? Kai ma kana bukatar takardar izinin? Ni din ma na hakura. Saboda haka. Shi ba buɗe akwatin nan, in ba haka ba zai alburushe mu fa. Kuma mu ina roƙon bare cewa da Allah ku yi subscribe, in ba ku yi subscribe ba zan alburushe ka. An tayo a gare zayo a san kamo a zo a kafta mana subscribe a kafta su gure. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba maza a garzayewa an tayo a suburbudu a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka. Idan baka yi